أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bayan haka ƴan uwa masu albarka mutanen garin makera mashego local government Niger State Nigeria ina yi muna gaisuwar musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu muna godewa Allah madaukakin sarki da ya saki hada mu a daidai wannan lokaci da muke gabatar da karatun matan aure a cikin wannan gagarumin masallacin juma'a na wannan gari na makera yau ina tsammani muna 13 ga watan ramadan mu harajin kanshin gida muna 13 ga watan ramadan hijiran annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin makka zuwa madina shekara 1443 ya zama 14 kenan ga watan biyu shekara ta 2022 meladiya watan hudu barakallah muna
wato sha hudu ga watan hudu haka ne ko yawa 2022 muna bata ubangiji subhanahu wataala ya sa albarka cikin wannan zama namu Allah ya tsare harshen mu daga kurakurai Allah ya kuma ya bamu ikon fahimtan abinda za ku ji daga bakunan mu Allah kuma ya sa albarka cikin wannan darasin darasin mu na yau bayani ne game da magungunan musulunci insha Allah wannan shine tattaunawa da zamu yi da ku a yau wanda na bar abun a rufe duk shekara in za a yi irin wannan zamu sanar amma dai yanzu yana kulle amma insha Allah ta'ala wannan ita ce tattaunawa mu yau da ni da ku muna fata Allah ya sa muna albarka a ciki shi abin da ya shafi mas'ala ta rashin lafiya da kuma abin da ya shafi magani a cikin addinin musulunci duka suna biyowa ne bayan jarrabawa da Allah zai yi mabawa Allah na jarraba bayinsa da gurgurdan abin da yake so ya jarraba su da shi alqur'ani yayi magana akan jarrabawa wurare da yawa daga ciki akwai fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina min qablikum ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب الله ما دعوك كين سركي يتي أم حسبتم أن تدخلوا الجنة شنكونا تماني كشغاء الجنة كوي هكا دي ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم shin labarin waɗanda suka wuce baya kafin zuwan ku labarin su bai zo muku ba am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masalul ladhina khalaw min qablikum labarin waɗanda suka wuce baya kafin ku zo labarin su bai zo muku bane in bai zo muku ba ku bari a gaya muku kadan daga ciki masatkumul ba'sa tsananin ya same su na talauci da matsi waddarra Allah ya jarabce su da rashin lafiya kun ga kenan da rashin lafiya jarrabawa ne daga wa daga Allah madaukakin sarki wazilzilu an girgiza su dama waddarra alba'sa waddarra shine mahallu shahid wazilzilu an girgiza su ta ya kula rasul har sai da manzon da ke cikin su ya rika cewa walladhina amanu da shi da waɗanda suka yi imani da shi ma'ahu mata nasarullah wayo shine ne taimakon Allah zai zo mana an sha wuya mata nasarullah yau shine ne taimakon ubangiji zai zo mana Allah yace ala ku tsaya ku jiya inna nasarallahi qaribun taimakon Allah kusa yake saboda haka abinda yake sa na kawo wannan aya mahallu shahid mutanen da suka wuce baya Allah ya jarabce su da rashin lafiya da tsanani iri daban-daban wani ya ci jarabawa wani kuma bai ci jarabawa da Allah ya yi masa ba shi yasa ina jin suratul baqara ne qur'ani yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al khawf wala nabluwannakum bi shay'in min al khawf wal ju'i wa naqsim min al amwali wal anfusi wath thamarat وبشر الصابرين من هؤلاء الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون الله يجزيك
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ زَامُ جَرَبْتْشَيْكُ دَ تْسُورُو زَامُ جَرَبْتْشَيْكُ دَ يُنْوَى وَنَقَسٍ مِنَ الْأَمْوَالِ زَامُ جَرَبْتْشَيْكُ دَ كَرِي وَنْتَتَّلِنْ أَزِّكِي وَالْأَنْفُسِ زَامُ جَرَبْتْشَيْكُ دَ مَسْأَلَ الرَّايُوَى رَشِ اللَّابِيَا mutuwa da makamancin wannan Allah ya ce zamu jarabce ku da wannan ka shirya ma wannan dama kai dan adam ne bawan Allah ka shirya ma wannan ta yake a kanka ko yau ko gobe ko jibi wallahi alam shi yasa malamai suka ce duk wanda kaga baya rashin lafiya cikin mutane to abun tsoro ne garan da duk rashin lafiya ya same shi ba zai tashi ba duk ciyo inda kaga baka ciyo kullun lafiya lau kake kullun baka da matsala normal to randa duk ciyo yazo ma ciyo da zai same ka wanda bai warkewa ne wallahi sai dai gyaran Allah shi yasa aka ce manzon Allah ya aure wata mata da ya tambaye ta tace ita ba ta rashin lafiya ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya sallame ta wanda duk Allah bai jarrabawa to sanin Allah ba sai yayi wuya cikin zuciyar shi saboda haka Allah ya ce wa naqasin minal amwal wal anfusi wath thamarat za a jarabce ku da tauyewan kayan gona sai qur'ani yace wa bashiru sabirin ko kai bishara ga wadanda Allah ya jarabta da matsala kuma suka daure suka yi hakuri kai musu bishara da aljanna ya kai annabi muhammad to bashiru sabirin su wane ne as-sabirin Allah yace alladhina idza asabatkum musiba su ne wadanda idan musiba ta same su qalu sai kaji suna cewa inna lillahi muna Allah ne wa inna ilaihi raji'un kuma ga Allah za mu koma masu wannan sifar Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wannan suna da ainihin salawat suna da ainihin salawat daga wurin ubangijin su suna da karban gafara da karban tuba da amincewa kalma ce mai fadi ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma kuma suna tare da jinkai da tausayi na Allah Allah ka tausaya mana Allah ya ce ulaika hum lawqtadun wannan kuma su ne shiryayyu ina so ku fahimci jikin waɗannan ayoyin ku fahimta cewa jarrabawa yana zuwa ga bawa daga Allah madaukakin sarki kuma duk dan adam dake taka ƙasa in dai bawa ne na Allah ya yadda ko ma bai yadda ba to jarrabawa tana zo mai daga Allah duk sanda Allah ya ga dama ya kawo ta daka kullun ka zama cikin shiri shi yasa Qur'ani yace la tublawunna fi amwalikum ko wa anfusikum la tubalawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur Allah yace la tublawunna wallahi za a jarabce ku za a gwada ku za a gwada ki kina da imani ko baki da gidan bokaki ko gidan malamin cibbo zaki dogara ga Allah ki magani na addini wanda Allah ya yarda da shi ko ba zaki ba la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum dukiyarku da rayukanku Allah yace za a jarabce ku bayan wannan wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum sannan za ku ji daga hannun daga za ku ji miya gumba ganganu daga hannun kristoti wanda ba musulmi ba wa min alladhina ashraku ba dai sunna kikai ba eh to za ki ji bakakin maganganu wurin yan bid'a za ki ji bakakin maganganu miya gu wurin wadanda ke fada da addini mushrikai Allah ce za ku ji irin wadannan maganganu za ku ji adhan kathira cuta mai yawa cutarwa mai yawa Allah sarkin magana sai ya ce wa in tasbiru amma in kuka yi hakuri wa tattaku kuka yi takawa fa inna zalika min azamil umur za ku samu babban masauki domin wannan yana daga cikin manyan al'amura da Allah ya bada umurni akan su Allah ka taimake mu yanzu dai ina fata da ni da ku duk mun fahimci cewa jarrabawa tana zuwa ga bawa daga Allah ko wata mata ta zo wurin annabi Muhammad tace ya rasulullah Allah ya jarabce ni farfadiya nake da shi annabi yace farfadiya tace farfadiya nake da shi ya rasulullah kuma inna fadi ni kama shure shure sai na koma zindir sai na koma tsirara
ina so kai mini addu'a Allah ya dauke min wannan musiba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ina ma ki hakuri Allah ya baki aljanna. Kai mutanen da sun fi mu imani ba ko? Annabi yace ki hakuri da ciyon ki zauna da shi. Shi ko Allah ya baki me? Ya baki aljanna. Tace na yi hakuri ya manzon Allah. Allahu akbar. Tace na hankura ya manzon Allah. Sai Annabi yace sai tace ya Rasulullah amma fa inni fadi sai na zama tsirara ina so ka roƙa min Allah daga yau kai in koma zama tsirara ina fadi. Annabi yayi mata addu'a bayan ta tashi ta juya. Annabi yace duk wanda ka sanya ga ya aljanna ga hili ya kalle waccan matan. In Allah ya kawo miki jarabawa ba cewa aka yi zauna karki sha magani ba, a'a ki nemi magani amma ki nemi magani na shari'a wanda Allah ya amince da shi, saboda da boka da malamin cibbo da duk wanda zaki je da shi warakar hannun Allah take sai ya ga dama. Ba safa kuna gane karatun gaba, kuna fahimta abin da muke cewa kuwa? Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya Allah ya masa gafara a littafin sa Dibbun Nabawi da yazo kan waɗannan maganganun don littafin ne shirya akan wannan matsala kawai, sai ce al-mardu naw'ani, rashin lafiya kala biyu ne, mardul qulub, akwai ciyo na zuci, wa mardul abdan, akwai kuma ciyo na jiki. Sai yace wa huma madhkuran fil qur'an, kuma cututtukan nan guda biyu duka Allah ya fade su a cikin alqur'ani mai girma. Sai ya dawo kan ciyon zuciya yace wa mardul qulub, ciyon zuciya nau'ani shi kuma kala biyu ne, mardu shubhati wa shakk, ciyon shubha da shakka. A gaya maka magana zuciyarka tana contemplating baka yadda ba, hankalinka bai kwanta ba. Yace akwai wannan ciyo, ciyo ne mai zaman kai ne, ciyon abin nan ko kwanto da shakka, wa mardu shahwati wal gai, da kuma ciyo na sha'awa da wuce gona da iri. Mala yace wakilahuma fil qur'an, dukkanin guda biyun nan cututtukan zuciya ne kuma qur'ani ya fade su. Rashin lafiya na ainihin wato shubha, Allah madaukakin sarki yace fi qulubihim maradun, suratul baqara ko? Na'am. Fi qulubihim maradun fasadahumullahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Allah yace fi qulubihim maradun, why not, ba su yi imani da abinda Allah ya saukar maka ba, ka san abinda ya hana ciwo a cikin zuciyarsu. Fi qulubihim maradun, cikin zuciyarsu akwai ciwo. Wani irin ciwo ne? Ciwon shubha da shakka, shi suke tare da shi. Wannan ciwon kuma ba zai warke ba, dama abinda ka warkar da shi shine alqur'ani, kuma suke yadda da qur'ani. Wa qala ta'ala, wani guri Allah ya ce وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا؟ وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. Allah madaukakin sarki yace wali yaqulu alladhina fi qulubihim maradun, don waɗanda suke da ciwo a cikin zuciya su rika cewa, wal kafiruna, da kafirai su rika cewa ma za aradallahu bi hadha masala, mi Allah ka nuhi da wannan misali da yake bugawa, mi Allah ka nuhi, saboda ba za su gane misali ba, duk misalin da Allah ya faɗa ba za su gane shi ba, saboda zuciyarsu na da ciwo. Kun gane wannan ciwon ko? Ciyon shakka da kokwanto shi ba magani aka sha ba, ba tauhi aka yi ma a ruwa ba, kwayoyi ake ba, ko ka sha kwaya ba ka warkewa, ba sa ko an gane karatun ba. In zuciyarka ba ta yadda da abu ba, kokwanto kake yi, to mi an maganin kokwanto? Zuwa aka yi wani likita ka ce kai ni ba kokwanto nika yi nan na, an ka ce min gidan gana ko ba gidan gana ba, in taho an yi min kwatanci akwai gidan da nika bi bashi, an ce matan nan nan gidan ka tace ko nan na ko ba na, kai yi min allura ko zan gane wurin nan yayi, to ba ni kwayoyin da aka gane gida yayi, misali na ne muku yadda za ku yi saurin ganewa. To wanda bai yadda da alqur'ani ba,
bai yadda abinda Allah ya aiko annabi Muhammad da shi ba, zuciyar shi tana da ciwo na shakka da kokwanto. Warke wannan sai dai Allah. A cikin wato wanda aka kira zuwa ga littafin Allah, zuwa ga littafin Allah da Alkur'ani, wato zuwa ga littafin Allah da sunnar annabi Muhammad, shi ko kokwanto da shakka ya hana shi imani. Sai Allah ya ce wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi lihakuma bainahum, wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi lihakuma bainahum idza fariqum minhum mu'ridun wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi mudh'ini. To tambaye su, afi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. الله سبحانه وتعالى يقول وإذا دعوا إلى الله ورسوله إذا أنكر صدوا على الله دع النبي محمد ليحكم بينهم دون سيحكم شيء تكانن سو غابين ده يفارو إذا فريق منهم مؤردون سيقول سبحانه وتعالى دعوا سنة بيجي ديما مغانان الله wa in yakul lahumul haqq amma in su adda gaskiya sun san su adda gaskiya ya'tu ilayhi muz'inin za su zo gaba gaba su aggaba a samu wa isa dan manzon Allah yake hukunci. Sai Allah ya tambaye su afi qulubihim maradun, shin suna da ciwo ne a cikin zuciyarsu, amirtabu ko suna da shakka, suna contemplating a zuciyarsu, am yakhafuna an yakifa Allahu alaihim wa rasulu, koko suna zaton Allah zai hada kai da manzon Allah su cuce su, ko abinda suke nufi kenan, suna ganin Allah zai hada kai da shi da annabi ne a zalunce su. Allah ya ce bal ulaika humu zalimun, kai waɗannan mutane ne a zalume kawai. To wannan shine ciwo na shubha da shakka da kokwanto. Sai ciwo na biyu, shi ko ciwon shawa ne, ciwo ne na shawa wanda Qur'ani ya yi ishara Allah madaukakin sarki yake cewa ya nisa annabi lastunka ahadin, ya nisa annabi lastunka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayadma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Allah madaukakin sarki yace ya nisa annabi, ya ku matan annabi Muhammad, lastunka ahadin minan nisa, ba daidai kuke ga daya daga cikin matan duniya ba, kun fi kowace mace, inji Allah madaukakin sarki. Lastunka ahadin minan nisa, ba daidai kuke da sauran mata ba, babu wata mata a duniya ko diyar waye da za a kwatanta ta da darajar matan annabi Muhammad. Don haka Allah yace ba daidai kuke da sauran mata ba, ya ku matan annabi, in ittaqaytunna, matakar dai kun sa tsoron Allah a zuciyanku, doka da ake so a samaku, jan kunne da ake so a yi maku, fala tahdana bil qawli, kada ku zo magana da wani namiji kuna rangwada masa murya don ya ji dadin muryarku. Fa yada ma allazi fi qalbihi maradun, wanda ke da ciwon shawa yada ma ne irin tashi ce, wanda ke da ciwo na sha'awa yada ma ne irin tashi ce. Kun fahimci karatun? Kenan sha'awa wani ciwo ne mai zaman kai ne. Allah ya sa kun gane wannan. To in ya zama haka ne, ga wancan ciwo na shakka da kokwanto, ga kuma wannan ciwo na shawa. To banda wannan, Qur'ani sai ya yi magana kuma akan ciwo na jiki. Kun ga ciwo ya zama kala nawa? Kala nawa muka samu? Na farko, shakka da kokwanto ciwo ne mai zaman kai ne. Na biyu, sha'awa ita ma ciwo ce mai zaman kanta. To na uku, ciwo na rashin lafiya na jiki, shi ma Qur'ani bai shiro ba sai da yi magana a kansa. Ku tashi ku fita zuwa yaki, sai Allah ya ce amma akwai waɗanda aka ɗauke ma, laysa alal a'ma, laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار. يا شيكا الله يقول ليس على الأعمى حرج مكاهو بشر ليبي
makauta ciyo ne ko ba ciyo ba wala alal a'raj harajun gurgu mai gurgunta wanda bai da kafa shi ma an dauke mai bashi da laifi zuwa wurin yaki ciyo ne ko ba ciyo ba sai Allah ya ce wala alal maridi harajun haka nan mara lafiya mai ciyo bai da lafiya yana fama da rashin lafiya a jiki da kafa tai lafiya lau da ido ne amma jiki ne bai da lafiya Allah ya ce shi ma an dauke mai zuwa yaki jama'a kun gane karatun nan yanzu wannan ciyo ne na me na jiki Allah madaukakin sarki ya ambaci ciyon jiki rashin lafiya har a wurin aikin haji ya ambaci rashin lafiya a wajen alwala duka Allah madaukakin sarki yayi maganganu akan waɗannan ya ambaci na kare kai ya ambaci na ainihin wato kula da lafiya ya ambaci na abinda zai cutar da kai Allah yayi magana akan ka kare kanka kada abu kaza ya cuce ka da aka zo wurin aikin wurin tafiya matafi ko mai azumi sai aka ce kakkai azumi saboda me saboda baka da lafiya to an yahe min aka ce a rashin lafiyar ne aka tausaya ma can gaba sai karama faman kana minkum maridan aw ala safarin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhra Allah yace faman kana minkum maridan wanda bai da lafiya a cikin ku aw ala safarin koko yana kan halin tafiya to ya aje azumi baki da lafiya eh ke aje azumi tahiya kike kai eh ke aje azumi an yafe aka ce a fa iddatun min ayyamin ukhra in ke samu lafiya sai kirama azumin da kisha in ke dawo tafiya watan azumi ya wuce kirama azumin da kisha sai ibnu qayyim Allah ya masa gafara yace fa abaha al fitra lil marid aka halartar da cin abinci ga mara lafiya li uzri maridin saboda uzrin rashin lafiyar shi walil musafiri shi ko matafi shi ko aka ce ya ci abinci dalaban la kafizar sihatihi don ya kiyaye lafiyar sa saboda in yayi azumi cikin tafiya ga azumi ga wahalar tahiya yana iya jawo mai wata damuwa sai Allah ya ce ka aje azumi jama'a mun gane Allah madaukakin sarki sai ya ƙara magana kuma cikin aikin haji za ku je aikin haji ne eh to ga wata ka'ida faman kana minkum maridan aw bihi faman kana minkum maridan aw bihi adam aw bihi adam min ra'sihi aw bihi adam min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk Allah yace faman kana minkum maridan duk wanda ya zama mara lafiya ne a cikin ku aw bihi aza ko yana da wata cuta min ra'sihi ga kansa kan shi ya cika da kyaya ko kwarkwata ko wani rashin lafiya dole sai an yi aski to a aske ka wanda bai da lafiya aka ce to ya dakatar wanda ke fama da wata cuta aka ce a aske ka in yayi aski sai ya bada fansa azumi ko sadaka ko yanka aka dora mai wata hukunci da zai yi mahallu shahidi dai anan kusan cewa hatta da aikin ibada komai girman sa ana taka ma burki in baka da lafiya ana daga ma kafa in baka da lafiya yanzu mun samu rashin lafiya kala nawa na'am rashin lafiya na shakka da kokonto rashin lafiya na sha'awa rashin lafiya na jiki kun ga uku muka samu ko tare da cewa akwai bayanai da ya kamata in yi amma dai yanzu kun ga an kawo mana kala guda uku to wannan rashin lafiya na jikin wannan rashin lafiya na jiki da wancan rashin lafiya na shakka da wancan rashin lafiya na sha'awa dukkanin su kowane an faɗi bangaren in yadda za a yi a magance matsalar shi wancan na shakka da kokonto da rashin yadda da abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad da shi maganinsa shine alqur'ani kuma maga inda ciyo yake cikin zuciya yake shi yasa alqur'ani da yazo sai ya ce fi qulubihim maradun cikin zuciyarsu akwai ciyo kun ga shi cikin zuciya yake to aikin nan na magance matsalar zuciya sai Allah ya wakilta wannan lalura ga hannun annabawa jama'a kuna fahimta na aka wakilta wannan lalura ga hannun wa ga hannun annabawa su ne za su yi wannan aiki su yi kokari su fadakar da mutane su yi musu wa'azi
su ja hankalin su surur da su har Allah ya sa zuciyar musulunci ya kwankwashe ta ya shiga ciki da musulunci ya shiga magana ta kare wannan aiki ne na annabawa dukkanin annabin da aka aiko da annabi da mursali wannan shine aikin da suka yi tai ganin sai an yi me sai an ga cewa zukatan mutane sun gane waye Allah waye mahaliccin su jama'a mun gane wanda ke da ciyon shawa shi ma aka ce fa yadama allazi fi qalbihi maradun shi ma ciyo ne cikin zuciya yake shi ko ya zai magance ciyo ne yadda zai magance shi ne karatun alqur'ani da kiyaye dokokin Allah da kokarin kansa tare da sauraron wa'azi da aka zo wurin rashin lafiya laysa alal a'ma harajun wala alal maridi harajun ba ambaci zuciya ba yanzu ciyo ne na jiki gaba ɗaya wanda hadda annabawa suna rashin lafiya annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama wani sahabi yazo ya same shi bashi da lafiya yace ya rasulullahi hadda ku kuna rashin lafiya yace ai mu muka fi kowa rashin lafiya mu rashin lafiya mu linka mu na biyu ake yi in kana ciyo mai cin kilo daya to annabi zai ciyo ne mai kilo biyu da irin ciyon da Allah ya dora maka amma babu wani ciyo babu wata cuta da Allah ya saukar face tana da maganin da Allah ya kawo mata ko ciyo na shakka da kokonto wanda aka dora wa annabawa ko ciyon sha'awa wanda wato ina nan ciyo na shakka da kokonto da aka dora wa annabawa aiki a kansa su magance shi ba sai ko an gane karatun ba ko ciyo na ainihin wato sha'awa wanda shi ma aikin annabawa ne kai ma zaka taimaka ma kanka kuma zaka ci gaba da karatun Qur'ani da saurare wannan zai taimake ka wurin barin wannan wurin in tsoron Allah ya shiga zuciyarka jama'a kun gane karatun nan amma na uku ba dora wa annabawa wa'azi a kansa sai sun warkar da mutane shi ba dan su ma suna yi shi ne rashin lafiya na jiki mutun ya ji bashi da lafiya mutun ya ji bashi da lafiya ina fata mun gane wannan annabin ato usamatu bin sharik yace na kasance wurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ina zaune wurin annabi muhammad waja'atil a'rabu mutanen kauye suka shigo faqalu ya rasulullah suka ce ya manzon allah ana tadawi in ba mu da lafiya muna yin magani faqala na'am ya ibadallah annabi yace na'am haka ne ya ku bayin allah tadawu ku yi magani fa inna allah azza wa jalla lam yada'a da'an Allah madaukakin sarki bai taba kawo wata cuta ba illa wada'a lahu shifa face Allah ya aje mata maganin ta babu wata cuta da bata da magani wato wani bala'i ya same mu a Najeriya kun san bala'in da bature ya fadi magana wallahi sai ka ce kaman alarama ya kawo aya ne ya ce maka akwai ai HIV bai da magani HIV kan ba ciyo bane to ya za a ce bai da magani saboda me a ce maka genotype bai da magani ciyon sikila bai da magani shin sikila kam ba ciyo bane to me zai hana ya samu magani tunda annabi ya ce babu wata cuta da Allah ya kawo duniya sai da ya kawo maganin ta maganin aka fara kawowa kafin a kawo cutar wanda ya sani ya sani wanda bai sani ba bai sani ba akwai kariya da aka ce ka rika kare kanka kada ka bari kai kaza kada ka bari kai kaza sai a sa maka doka akwai gyara jikinka yanzu misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi yake cewa idan kuda ya shiga cikin abincin daya daga cikin ku sai annabi yace ayi me a ƙara nota shi sannan a cire shi a jefar me yasa annabi yace fiffikin sa guda daya yana dauke da cuta guda daya yana dauke da maganin cutar zaka samu guda daya fiffikin shi guda daya yana dauke da cuta sama ga dubu cuta kala daban-daban sama ga dubu fiffikin nan guda nashi na dama kuma yana dauke da maganin waɗannan cututtuka
in Allah ya saki nutsar da shi cikin abin sha da ya fada maki in akwai irin wannan ciyo da ke ga daya daga fiffiken sa akwai shi a jikinki kuma akwai maganin shi a fiffike daya da ke sha harau-harau sai kaga dai ke kama samun sauki sai ki ta mamaki ciyon ki maganin da ki sha kuda ne adda maganin ba sai ko kun gane Hausar ba to duk sanda kuda ya fada cikin ruwan tsami ko cikin wani abin da za ku sha ki lura da kyau za ki ga fiffiken shi na dama ya daga shi sama guda annan bisa ruwa yana ta kokari kada wanga ya taba ya sa miki ciyo bai son magani ya kai ga shi ya sani Allah ya sanar da shi don haka zai sa mai ciyo shi a cikin abinci wanga da da maganin wannan cutar bai bari ya taba ruwan ko abincin sai ya ta kokari hai dai ya tashi sai annabi ya ce ki notar da matsayaci ki kun gane da annabi ya zo magana akan kare kare yace idan kare yayi lallage idza walaga ko idza walagal kalbu fi ina'i ahadikum idan kare yayi lashi ƙwaryar ɗaya daga cikin ku ko ya sha ruwa cikin kwanon ɗaya daga cikin ku annabi yace kada a ci abinci a cikin ƙwaryar ko kwanon sai an wanke shi so bakwai sai an wanke shi so nawa kun san hikimar da ke ciki akwai wani malami ana kiran shi Yusuf Abu Aziz ya rubuta littafi ya same suna Al-Fiqhul Muyassar wa Adillatihi min Al-Qur'ani wa Sunna ku duba littafin farko Kitabud Dahara da yazo kan hadisin yace an yi bincike ma'aikatan lafiya sun yi bincike na duniya sun gane hancin kare yana dauke da wasu cututtuka manya-manyan cututtuka akwai wasu tsutsotsi guda hudu ko guda biyu a hancin kare wanda waɗannan tsutsotsin cikin su akwai haidanida sunan ɗaya kenan haidanida idan mace ta ci wannan tsutsar a cikin abincinta duk dan da ta haifa sai yayi dan kanoma mai hita bala'in tsutsa kenan dan kanoma da yaro yake tsugunawa hito mai yayi kaman balambalan sai yayi ta dannawa yana komawa asalinta ko dai uwar ta ci ko kuma dan ya ci daga baya ba tare da an sani ba da hancin kare ake samu wannan mugun abu sannan suka ce akwai wata tsutsa wadda ita ko in mutum ya ci abinci tsutsar ta biyo to ba yadda za a yi duk abin da zaki sha ba zaki yi kiba ba zaki zama kullun alalace ko mahaifiyarki ta ci ke ma aka haiho ki da wannan ta ci wannan cutar ba yadda za a yi ki kiba kullun kina nan alalace suka ce suna ganin ma wannan kwayar ita ke haifar da cutar HIV ita ke haifar da cutar HIV manzan Allah sarkin karatu amma ku duba da yazo fadi cewa in kare yan lasa a wanke so nawa yace wankin farko a sa ƙasa ko kuma wankin ƙarshe a sa ƙasa saboda kauce ma wannan cutar kuma tsutsar ba a ganin ta fa sai an hada da microscope tsutsoci ne kanana suka ce sannan sikila din nan tsutsan nan tana ba da gudunmawa mai karfi game da cutar sikila amma gida nawa ne ba a rufewa kwano nawa ne ake bari sake mutum nawa ke aje kare su shiga gidan mutane su lasu kwanukan mutane su sa musu cuta kisa manzon Allah ya hana aje kare akwai sanda ya ba da doka a garin Madina yace duk inda kare yake a kashe shi saboda ya fahimci cutar Allah ya fahimtar da shi cutar da kare yake dauke da ita shi yasa cikin hadisi yake cewa in dare yayi a rufe kwanna kar a basu a sake randunan ruwa a rufe kofan gida in za a rufe a rufe da bismillah yace shedanin mutum ko aljani baya bude gidan da aka kulle da bismillah kwannan nan da aka rufe aka kife su ko a wanke a tara waje daya a sa wani guri a kulle ko kuma in kare yazo ya lasa ku dauki cuta ko diyan ku su dauka ko kuma wata cuta in ta sauko daga sama ta barbado cikin kwannan ku za ta fara shiga shi yasa duk gidan da ake barin kwanna ya ragai ba a share gida yayi tsafta ba a gyara kwata in annoba amai da zawo ta shiga gidan sai ta kokarin share gidan gaba daya kazanta ba ta da wani amfani mun tafi kasar Ghana wata rana tare da Malam Abubakar Giro Allah ya saka wa malam da alkhairi wani abin da ya ban mamaki bature mai jan kunne
yace don Allah yana neman a bashi alfarma a bashi dama ko minti biyar yana so ya dan fadakar kuma kahiri ne ba aka ce aya yaho ya fara turanci ana translation da Hausa yana cewa yayi bincike ya fahimci cewa duk duniya babu addinin tsafta kamar addinin musulunci addinin musulunci shine addinin da yafi kowane addini tsafta da gyara jiki da aka zo kanki Qur'ani sai da ya magana yace aw man yunashau fi hilyatin ko kawo mana aya aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisam ghayru mubin Allah yace yanzu wanda aka halitta dan kwalliya da ado wanda bai iya jawabi isasshe yana daidai da wanda an halicce shi don ba irin ba da irin wannan halitta ba mata don ado Allah ya halicce ku kwalliya da gyara jiki da tsafta kun ga abinda Allah ya fade cikin alqur'ani mai girma da yazo wurin annabi Muhammad wurin maza sai yace wa thiyabaka fadhhir Allah yace ka tsarkake jikinka ka tsarkake suturanka ka ja wandon ka kare ja kasa da wa ake da maza ake ku da aka zo ba a ce ku ja hijabin ku kai taba kasa ba ba a ce ku daga sket din ku ba ba a hijabin ki ya ja kasa mu ko aka ce mu tsallake namu dama haka muke mu kaman kata ko kowa duk wanda ka tara one block maza kenan zai je ginin rijiya ya dawo yayi wanka ya hito kuma ka ga babu ruwa sai sa wata mata wai hakuri ya fado magana da matan nan ta wadi tace maza sun hima ta kyawo aka ce saboda mi tace idan da mace za ta shigo ta sa guntun wando ta fito namiji ya sa guntun wando wallahi sai ya hita kyau tace shi yasa kayan liƙe-liƙen ku yayi yawa alika ga goshi alika ga hanci alika ga gira ido alika ga lebo a sa wani abu ga hanci duk daidai a dai gyara ai kwalliyar ta yi ta lisafi sai na fahimci bagaren na fata ila gaskiya ta ko alama yawwa an raba ya ce mun yi ku kyau yawwa Allah ka yi mu da gafara to saboda haka yanzu abin nake so mu fahimta shine kare in ya sa baki a kwaryar gida ko kwano yallasa ina so kusan sai an wanke shi so nawa sai an wanke so bakwai in ba haka ba za ki ce ma kanki mugun abu wanda in bai cutar da ke ba ki haiho da ya biyo shi ku ta neman magani a sha wannan magani a sha wannan magani ayi wannan kullun ana cikin neman magani lahiya ta gagara akwai tsari na rayuwa na gyara kai tsari na rayuwa na gyara kai na riga kafi kada matsala ta same ki musulunci ya kalli wannan shi ma an bada dama manzon Allah ya ce duk wanda ya ci dabino bakwai da safe dabino nawa dabino bakwai da safe ya karya da su tun kafin ya ci komai manzon Allah ya ce babu abin da ka samu sa na guba duk gubar da za a baka ka sha in dai ba da gangan ka sha ba in baka sani ba wallahi ba za ta cutar da kai ba inji manzon Allah wanda menene ba riga kafi bane nabiyu annabi yace wanda yace a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma kalaka so uku da safe ba abin da ka samu ne har yamma tai wanda yace bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim shi ma wannan menene riga kafi ne in ka fada da safe ko da yamma ba abin da ka samu ka hamme har yamma tai ko har gari ya waye wannan ba riga kafi bane in ke samu ciki sai ke haihu yaushe ke haihu wata daya wata biyu wata uku ga jinin al'ada ya zo ana sa rai kila za a samu wani ciki kuma ga wani yaro akwai tsoro ko babu sai malamai suka ce ki nemi lemu lemun tsami wayyo wato za ku ce Allah ya kama shi to kala biyu ne amma ba ne faɗi guda dama wai ina so in kwatanta daga kafi ne to amma dai tunda na gangaro dai ba na faɗa ba ku amma kada waɗanda ba su yi aure ba su cuce mu kuma kar su cuci kansu idan mace tana ganin lallai akwai alamar tana iya samun ciki sai aka ce ta nemi lemun tsami da lemun zaki lemun tsami da lemun lemu kala biyu duka lemu ne dukan su guda biyu
sai ta amma sai ta gama al'ada jini ya dauke yau sai ta samu kada sai ta matsa lemun tsamin da lemun zakin a cikin kada sai ta jika shi sai ta sa a gabanta ta kwana da shi ta kwana yau ta kwana gobe da jibi nawa kenan to wannan dai watan sai dai wata al'ada ta zo kuma shi yafi kowane family planning kyawo kala biyu ne daga wannan sai wancan shi yafi kowanne wannan ruwan lemun tsamin da ruwan lemun zakin Allah ba zai bari mahaifa ta bude a samu ciki ba sai wani al'ada ya zo da wata al'ada ta zo kuma da ya dauke sai ki wannan dubara in ke yi daga nan har shekara 100 ba za ki samu ciki ba da izinin Allah Allah ya sa kun fahimci Hausar to wannan ita ce hanyar da ake bi wannan shi ko menene ku ce mai daga kafi dama wurin magana daga kafin da ya jawo Allah ya kaddara sai na fadi to to kun ga wannan daga kafi ne bari in yi kaza don gudun kaza kada ya same ni amma fa abinda Allah ya hukunta ma bawa wallahi bai da dubara ya kamata imanin ki ya zauna cewa abinda Allah ya hukunta wa bawa bashi da dubara sai ya same shi Allah madaukakin sarki ya muna jagora abu na biyu kina fama da dan kano ma kina fama da basur ko dan kina fama da basur abinda malamai suka ce ki nemi hulba ai an san hulba ko a nemi hulba a dafa ta ruwan da za a sa hulbar da za a dafa ta kai cokali guda na garin a zuba ruwa kamar lita guda na ruwa a dafa ta kuma da ruwan da za a yi dahuwa ne na rashin tausayi an gane dahuwar ai ko yawa dahuwar rashin tausayi kun gane dahuwar ai za a bata wuta sosai in ta gama nina sosai sai a tsiyaye ruwan kamunta ne na ta rage da yawa to sai a tsiyaye ruwan sai a zuba zuma a sha dan kano ma da mai fita da wanda ke kawo miki matsaloli na jin zafi don dan kano muna haifar da jin zafi wurin saduwa da sauran matsaloli da yawa ba abin da bai kawowa dan kano ma haukata mutum ma yana yi to kawai da ke tsiyaye wannan ruwan hulban sai ki zuba zuma sai ki shanye in ki je gida yau aka sha ruwa ki gwada in aka zo sahur an jima ki sake gwadawa zaki gaya ma wata ba sai an koma gaya miki wani abu ba Na biyu in baki samu wannan ba aka ce ki samu habba malaminmu a malam wannan gwani malam wa yake ce mishi malam Abdulwahab gwani malaminmu na Bauchi cikin binciken da yake ni ji ya faɗi wannan amma ni ban taɓa karanta wannan ba wajen shi ni ji sai ya ce idan kana fama da ɗan kano ma ko tsutsar ciki tana damunka ya ce ka samu habbatu sauda cokali guda habbatu sauda wanda za ta kai cokali guda da abin nan suga cokali guda su ko tauna su ake a haɗe tun ba a ci abinci ba da safe ina ganin an san habbatu sauda ai ko manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi yace babu abinda habbatu sauda bata magani in ban da tsoha da mutuwa to wannan yana daga cikin abinda zai magance miki dan kano ma da izinin Allah cin habbatu sauda da suga ko kuma dafa hulba a sa zuma ruwa ya kai lita guda ki sha an gama da matsalar dan kano ma da izinin Allah matsala ta uku matsalar hawan jini amma ina so in baku shawara duk matar da ke da shekara 40 wato 35 don an ce tana da hawan jini to kar ta sha maganin hawan jini don an ce kina da hawan jini ki hattara da shan maganin hawan jini shawara da zan baki kawai ki rage cin gishiri da magi su daina oba don su suke narkar da jini sai ya rika gudu ba irin gudun da ya kamata ba zuciya ta rika bugawa in ki an ce kina da hawan jini aka baki kwayoyi ki ce ke gode in ke zo gida a je su shawara ta in dai ba abun yayi nisa ba ki samu dama ki kwana ki bacci in ki dauki lokaci kina bacci jinin zai sauka ina fata an fahimci karatun
saboda shi hawan jini da an fara sha mai magani to an ja matsala bai bari da da kullu tahuwa yake yau a sha magani gobe ya dawo jibi haka za a ita wahala da shi amma maganin da ke kashe shi da izinin Allah shine a samu girfa girfa wani sassake ne wanda kusan duk duniya kasa Sri Lanka dai ake samun sa sassake ne yana da zaki yana da yaji a ciki idan hawan jininki an auna kila 145 ko 160 ne to sai ki jika wannan girfa a cikin ruwa ki samu roban nan ta ruwan ta swan water ko table abin nan mai ake cewa eba water ko faro water mai dan girman nan 50 cl sai ki zuba wannan girfa a ciki sai ki zuba ruwa ki aje ta jika ko kuma ki dafa dan yashi sauri to wannan ruwan zaki rika sha zaki ji zuciyarki na kwantawa zaki ji bacci na daukan ki lokaci dawa lokaci guda to zaki ke fara jin wannan kwanciyar hankali yana zuwa miki to jinin zai sauka da kanshi idan ko ya zama yayi over ko ya dame ki aka ce ki hada abubuwa kaman guda hudu ko biyar na daya irkisus wani icce ne kuna ce mai asawakin mata yana da zaki kaman asawaki yake zuwa kun gane iccen nan ko ba ku san shi ba irkisus ake ce mu haka muke kira shi da larabci amma dai ana ce mai asawakin mata yana da zaki sosai na biyu shine garin sa'itar ƴaƴan sa'itar na uku shine girfan nan da muka ambata na hudu shine na ana'a guda hudun nan su ake samu a dafa su a sa zuma a sha suna saukar da hawan jini kuma suna sa mutum ya samu kwanciyar hankali da izinin Allah abu na uku wanda Aisha matar Annabi Muhammad tace idan an wa mutum rasuwa yana cikin damuwa ko yana cikin bacin rai hadisin yana cikin Bukhari tace akan samo alkama sai a nikata in aka nikata sai a yi kununta a zuba nono ina ji in ba na kuskure hadisin ba sai a zuba nono sai mutum ya sha nan take hankalin shi zai kwanta zai samu yayi bacci to wannan su ne kadan daga cikin magunguna hawan jini abu na hudu kenan abu na hudu danki na fama da sikila ko diyarki na fama da sikila ciyon gabobi yake jawowa jiki sai yi ta ramewa kuma zahin jiki kullun yaro na fama da zahin jiki lokaci bayan lokaci sai an kara mai jini abinda malamai likitocin musulunci suka yi bincike akai shine na daya za a nemo man habbatus sauda na biyu za a nemo man zaitun na uku za a nemo man jimina habbatus sauda zaitun jimina man tafarnuwa man jimina in nace man jimina yana yake ta mamaki to ina za a same shi duk inda ake sai da magani na musulunci islamic medicine in dai mai wannan kayan ya san aikin shi ya san ya sana'ar tahi ce ba wai hawanta ya daga sama ba to ba a rasa man jimina a shagun shi akwai vaseline nashi akwai man shi na ruwa to na ruwan ake nema da man jimina da man habbatus sauda da man zaitun da man tafarnuwa su ake hadawa waje guda zuma bai haduwa da su in an hada su da zuma sai ya tsami sai ya kwanci to amma abinda ake wadanga mayuka in aka hada su sai a aje su gehe daban a samu zuma kamar lita daya sai a aje in gari ya waye sai a dibi zuma kamar cokali biyar sai a debo wadanga magungunan suna hade waje guda kamar cokali biyu sai a zuba ciki sai a motsi sai mai wannan matsala sai ya sha in rana ta yi a sake mai wannan hadin kafin azhar ya sha in rana ta gangara kafin bayan la'asar a sake mai wannan hadin ya sha in zai kwanta bacci dare yayi a sake hada mai ya sha so nawa kenan na'am so hudu kenan in akai kwana uku ana haka to ran kwana na hudu za a bashi da safe za a bashi da rana za a bashi da yamma sai a rage yawan quantity out a rage yawan yadda ake bashi lokacin da aka zo hada maganin
man tafarnuwa da man habba da man zaitun da man jimina ana so quantity din su ya zama daya kowane yawan su ya zama guda kar wani ya fi wani yawa ina fata mun gane wannan Allah madaukakin sarki ya ganar da mu wanda ke fama da ciyon suga ina jin mutane da yawa suna fama da wannan damuwar alamar da ke sa mutum ya gane ya kamu da ciyon suga na daya in ya kwanta bacci in ya tashi zai ji kamar an yi mai dukan tsiya na biyu cikin dare guda yana iya hitsari goma tashi goma cikin dare guda na uku shan ruwa yake a wuni bai iya hankuri makoshi ne bushewa yake ruwa bini-bini ya sha ruwa bini-bini ya sha ruwa to wannan alama ta ciyon suga kenan in namiji ne alamar da zai kara ta hudu idan yana saduwa da iyalinsa a dare so biyu ko so biyar to zai kai bai iya yin ko daya Allah ya sa mun gane karatu in mace ce ita kuma zai haifa mata bushewan gaba gaba ɗaya ni'imar ta za ta dauke duka wannan ita ce alama ta nawa alama ta hudu alama ta biyar in ke yi tafiya daga nan zuwa ƙarshen masallacin ga sai ke ji ke gaji gababinki sun mutu to me ake bi wace hanya ake bi don magance wannan za a nemi habbatul sauda a nemi habbatul rashad da bawan wato kishir ruman wato bawan ruman habbatul sauda habbatul rashad ruman nawa kenan guda uku wadanga guda uku su ake hadawa yawan su ya zama daya sai a rika diban cokali guda a samu zuma lafiyayya wadda bata da hadin komai mai ciyon suga in ya sha zumar da ke da suga sugan tashi zai kara yi kun gane Hausata in kana da ciyon suga ka ci wani abin da aka sama doka matsala zaka samu amma zuma da kanta Qur'ani ya ce magani ce Qur'ani ya ce fihi shifa'ul linnas don haka za a hada su cikin zuma cokali guda a cikin zuma da zai kai cokali biyar sai mutum ya motsa ya shanye ki gwada wannan da safe da yamma da izinin Allah matsalar ki za ta wuce ba sai an je ana ta wahalar shan kwaya da aune-aune a asibiti ba in kina da ciyon suga in cuta ta same ki warkewanta zai zama wahala Allah madaukakin sarki ya kiyaye mata da ke da ciki mata da ke da ciki suna bukatar Allah ya sa dan da ke cikin cikin su ya zama lafiya lau suna fatar su sauka lafiya malamai suka ce akwai abubuwan da ake zai taimaka da izinin Allah wurin da ya zama lafiya babban abin da zai saki fahimci cewa baki da lafiya ke samu ciki kuma mara kina ciyo ga ciki ga ciyon mara bai kamata ba bai kamata ba ga ciki ga ciyon mara bai kamata ba ya kamata a yi daya a dauki cikin kawai ko a yi ciyon mara amma in ga ciki ga ciyon mara to ina ga sanar da ke akwai damuwa to amma kowace kalar damuwa da diyamar take fama da shi a maranta lokacin da take da ciki ko ma ba ciki to akwai magungunan da malamai suka yi bincike suka rubuta suka ajiye amma idan ga ciki abinda ake so ki nema ana so ki nemi wato na daya ki nemi man habbatu sauda ki nemi man zaitun man habba man zaitun ina fata kila an fahimci Hausar ga man habba ga man zaitun ga zuma sannan ga habbatur abin nan yansun habba habbatur habbatu sauda man zaitun mayuka guda biyun nan mayuka ake nema sannan a nemi habbatu sauda ita kuma garinta kun ga ga man ta ga gari sannan a nemi yansun sai a hada sun zama guda nawa to su ake hadewa waje guda in son samu man habba din nan da man zaitun din nan su zama na haimani in son samu su zama na haimani dan shine kamfanin da babu yaudara ciki har yanzu abinda suka fito da shi shi din ne amma fa akwai tsada za ki ga ikwal baba ta wuce haka ba a ce miki 1,500 za ki ga zaitun din su bai wuce haka ba a ce 1,500 saboda mai kyau din ne
idan Allah ran mai tashi da ya tashi aure ba sai da ya zabo ba na'am to in ka tashi neman abu ka nemi na kware mana amma ke sawo jabu an ce muke man zaitun ke je ke sawo na 300 man habba ke sawo na 300 zuma ke sawo ta naira 100 yaya ciyon ki zai warke ina fata kun gane karatun wannan shine abin da nake ga ya kamata ku sani idan mace na fama da tana da ciki to wannan shine matsalar da ake bi domin me domin a magance wannan damuwa idan mace na fata ta yi kiba tana so ta gyara jikinta ta dai jiki ta dai koba koba kar ta zama kullun kamar wanda ya ci tsutsan nan ta hancin kare lokaci yayi ne kai abinda ake yi ku fahimci karatun nan da kyau kada ki shasha ka fashi an gane irin magungunan nan da ake baku a ce ga maganin kiba ga maganin kaza ku yi hattara da su kiba na don Allah na gaskiya shine ki nemi ganyen zogale ganyen zogale cikinta Allah ya sa vitamin A akwai vitamin C akwai vitamin B duka a cikin zogale har da vitamin D akwai Allah sarkin iko ganyen zogale za a samu ai in an nemo zogalen za a shanya ta a cikin inuwa ne ba cikin rana ba cikin inuwa saboda zogale tana da wani abu in aka shanya ta a cikin rana zafin rana zai kone vitamin A dinta Allah ya sa kun fahimci karatun saboda ka za a shanya ta a cikin me a cikin inuwa har ta bushe garinta ake so a samu gongoni uku ko gongoni hudu gongonin uku ko gongoni hudu irin na madara an gane ko a nemo sanga sanga kun san sanga sanga rai dore wasu na ce mai haka sanga sanga shi ma a nemo ganyen shi a samu garin shi alal akalli gongoni uku ko gongoni hudu daidai da na zogale nawa muka samu sannan a nemo tafarnuwa tafarnuwan nan ita ma za a yi kokarin a samu ganyen wato abin nan garin ta da zai kai rabin gongoni ko gongoni guda sai a zuba shi a cikin garin waɗanga abubuwan guda uku a cakude shi waje guda in gari ya waye sai ki dibi cokali uku sai ki zuba a cikin ruwan a cikin ruwa da ba zai wuce kofi biyu ba sai ki dafa shi dafawa ake yi in an ka dafa yadda Husai a tace wannan ruwan na zogalen kun gane Hausa ta shi kunu ake kashewa da shi da dawa dawa ake samuwa sai ayi garin ta ko gumba sai ayi kunun shi da wannan ruwan ya zama shi zaki karya da shi inda ki jimira haka na baki sati biyu ba magani ne wanda zai saki ki ta dirkan abinci ba kina ta katon kashi ki cika masai ba haka nan bane ba duk wata jijiya da take da matsala a jikinki zai bude ta jini zai je inda ya kamata ya je sannan kuma zai gyara ki ina fata kun fahimci karatun zai gyara ki cikin sauki ba sai ta shayi shayin wannan a ce a samu minan nasi a samu wane ne ba sai wata wahala ba wannan ya wadatar jikinki zai yi kyau kuma zaki yi kiba kuma zai kiyon lafiyanki zai karu lafiyar jikinki za ta karu da izinin Allah ina fata mun gane wannan taimako ne wanda zai taimaka maki akwai mazan da kiba ke damun su shi ya ganki ya bulbul yawa to wannan na burge shi to sai ki wannan dan ki fita cikin wannan tsari wanda Allah zai tabbatar miki soyayya tsakaninki da mai gidanki idan gashin kina faduwa gashin ki yana debewa yana faduwa ku lura da magungunan da ake gaya maku akwai maganin karin gashi akwai kuma maganin hana faduwar gashi kala biyu ne in ke sai maganin hana faduwar gashi to ba zai kara miki gashi ba zai dai hana gashin ya fadi tushen gashin zai yi kyau ba zai bari ya fadi ba amma ba zai kara miki gashi ba ina fata ku fahimci wannan da kyau idan gashin kina kikkillewa yana faduwa maganin da ake amfani da shi shine lemu za a nemo lemu wannan da kuke sha lemun zaki za a matsa ruwan shi da yawa wanke kai za a yi da ruwan
yana wa kace to abinda ake sha kuma ya koma ka kai eh magani ne ruwan lemon nan za a wanke kai da shi gaba daya sai a bar shi kaman minti 30 zaki ji kanki ya dauka yana tsantsantsantsam ko ina ki hakuri in ya kai kaman minti 30 sai ki samu ruwa ruwan dumi masu zafi ki samu sabulun soda ki wanke kai da shi ko shampoo ko sabulun nan na shampoo ki wanke kanki da shi fas sai ki kitso da man zaitun zaki sha mamaki haka ake yi gashin ki bai koma debewa yana faduwa amma kullun imijin ki ya sha ba zai dauka namiji ne ko mace sai ya duba huska sai ya gane keta kun ga akwai damuwa Allah madaukakin sarki ya kiyaye wanda ke fama da ciwon baya ko ciwon kafa na cikin kashi rheumatism abinda ake yi shine manhabatu sauda ake sauwa manhabatu sauda kullun ina gaya maku in za a sai mai kyau kada mutum ya je ya sawo jabu ya ce yayi bai yi ba in aka sawo manhabatu sauda soya shi ake yi a soya shi sai ya soyu sai a dan sa gishiri ciki kadan in ciyon baya ne zaki kwanta a kife jice ki nemi mijinki ko kishi yake mai karhi ko danki mai karhi sai ya dan zuba man a bayan ki ya ta gurza yayi ta gurzan bayan da man in aka yi daya da sahi da yamma a saki gobe a saki jibi a saki ina tabbatar miki kafin kwana uku da izinin Allah sai ke lalabi ciyon bayan nan ko ciyon kafan nan ke rasa shi wannan shine abinda malamai na musulunci suka yi bincike kuma suka tabbatar ya ce lokaci yayi kuma ban san darasin da za a yi gobe bane sai Allah ya kai mu ba za a ce za a dora ba yanzu dai an yi wannan za mu sake kwatankwacin irin wannan in Allah ya yarda amma sai can gaba gobe wani darasi ne mai dadi abinda muka fada ya zama daidai Allah ya ba mu lada kuskure da muka samu Allah ya yafe mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh Allah ya saka malam da alkhairi kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abinda malam ya karantar da mu ai hakuri ko yau sakatare bai zo ba wanda ke karanta tambayoyinku ni kuma gaskiya in naga tambaya ba ta da ma'ana ko kuma ba a rubuta da kyau ba ban bata lokaci na akan ta ko kuma in naga tambaya wani an ansa ta an ƙara ansawa to in wani ya kawo ni aje ta nake gefe a malam an ce ya ƙara jan hankalin waɗanda aka yi magana za su ba da kuɗin tafsir din nan ba su kawo ba da Allah dan ƙara jawo hankalin su ba da kuɗaɗen nan saboda lokaci ne yana tafiya wannan ka ai malaman su ne za su yi musu magana da sauran masu mu wa'azi ya kawo mu su suka san abin da ya kamata su yi na'am sai mai tambaya ta farko take cewa assalamu alaikum malam da Allah menene maganin ulcer wanda ba a sha da zuma maganin ulcer wanda ba a sha da zuma shine muka ce a nemi ganyen magarya da ƴaƴan habbatu sauda da ganyen zaitun da wato bawan ruman so ake hadawa sai a rika dafawa a tace a sha ruwan kawai wannan ko ba hada shi da zuma ba babu matsala Allah ya gane da mu na'am sai kafin karanta tambaya ta gaba malam cikin 200 din da kai magana jiya ga mutum biyu sun fara kawo nasu a yau ai an dan yi magana cewa a dakatar da wannan wai har ku gama hada kudin tafsir da kuka fara hadawa ina jin kila lokacin da aka yi wannan magana kun riga kun tashi ba ku ji ba saboda haka ku yi kokari ku gama hada abin da za ku hada zuwa gobe na marayu ma mun yi magana da shugaba ya ce
abinda aka hada na marayu don Allah ya kokari a hada sai a kai mashi sai a hada a raba gaba daya yafi sai an raba wancan kuma ku kawo naku daga baya a raba zai zama aiki biyu amma idan aka hada sai a hada gaba daya a raba illa iyaka a fadi abinda aka samu Allah ya taimake mu na'am wata take cewa mallam idan mace ba ta da tsalki za ta iya shigowa cikin masallaci ta zauna ko kuma za ta iya yin azkar wanda take fa take da jinin al'ada akwai muhawara tsakanin malamai tana shiga masallaci ko ba ta shiga akwai dalilai da aka yi maganganu da yawa amma dai mafi kyau shine idan kina jinin al'ada ki rika tsayawa wajen masallaci yafi kyau na biyu mai al'ada da mai jinin biki duka suna yin azkaru dama shi azkaru ai ana yi ne don kare kai to kuma aka ce ba su yi kaga ai sun bakkar su take komai na iya faruwa Allah ya kiyaye mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam ni ce miji na baya fitar da zakar fidda kai shin malam ni zan iya fitarwa da ni da ƴaƴana shi an ka dora ma ya cire muku da ke da yayanki amma me yasa ba ya cirewa in talauci ne sai ki taimaka mai da abin da zai cire domin idan mace ta cire zakka tana ba mijinta amma miji ba zai cire zakka ya ba matarsa ba so da kina iya cirewa kina iya ma tsaunawa duka kice to mai gida naga Allah bai hore maka ba saboda haka zakkar da za a cire ga tana cire ga shi ka ba wanda ya dace ka ba wannan shine taimako da ya kamata ki mishi amma in ki ce to ke hi sai waje ke bari ki cire makan ki da yayanki to wannan kuma wani abu ne daban don ba ki ke ci da su ba kila shi yake ciyar da su na'am wai wannan mai wannan tambaya kamar yadda ta rubuto in na fahimta take cewa malam assalamu alaikum menene hukuncin wanda yayi badala cikin watan azumi kuma idan ya gama sai yayi wanka to shin wai yaya hukuncin azumin shi wanda yayi zina ko ya saru da mace a watan azumi azumin shi ya kare kuma sai yayi azumin wata biyu jere bai huta ba wannan shine hukuncin da aka dora mashi da shi da wanda suka yi wannan aikin kuma dole ne su yi ta tuba da istighfari ga Allah Allah ya yafe mana wannan take cewa malam assalamu alaikum ni ce nake gaba da wata tsawon shekara 5 tsawon shekara 5 amma bokan ya ce ho saboda ta yi mini zargi ta so ta hada ni da mijina saboda haka ne ma duk inda ta gani sai ta dauka ina gulmata ne take cewa ko me sai ta dauka ina yi mata arashi ne to gaba dai haramun ne tsakanin musulmi da musulmi amma shi boka dole ne a kauce mashi saboda qur'ani yayi magana a kansa suratul baqara wa tabu ma tatul shayatin ala mulki sulaiman mutu ya kalli ayat da kyau dole ne ya zama ya kaurace ma boka ba ruwan shi da boka amma gaisuwa babu laihi ku gaisa amma dai a san cewa babu wata alaka da za ta koma hada ku kuma a tuba ga Allah game da abin da ya faru in ma ya faru saboda haka gaba haramun ce tsakanin musulmi da musulmi Allah ya kiyaye wannan take cewa assalamu alaikum malam menene maganin tari kuma ana ganin cewa tarin nan ba na asma bane tari dama akwai koha wanda ba suke ce ma koha taro ne tari ne wanda ke ga wuya kake jin kaikayi kana jin kaman wuyan kana yin kaikayi sannan akwai tari wanda shi kuma daga cikin ciki yake fitowa dan in kai tari wani kumfa yana biyowa baya wanda tarin ke jawo maka lokacin da kai tari sannan akwai tari na mura wanda ita shi kuma wannan tari mura ke jawo shi kila an yi mura an gama sai tarin ya biyo baya to waɗannan jam'i na tari duka haddana a sama abinda ke magance shi da izinin Allah shine mutum ya samu mahabbatu sauda mai kyau sai ya duka shafawa ga gabanai ya kuma shafa ga baya wato daidai bayan dakokin wuya har zuwa baya duk daidai kamfaninka ka shafa man kuma ka shafa shi ga kirjinka duka don bayan ka shafa shi sai ka rika shan cokali guda na wato man habbatar sauda so uku a wuni
sannan in zaka kwanta bacci ka auna man cokali man habata sauda cokali guda ka sa cikin ruwan zafi masu zafi sosai sai kai kaman kai hayakin kaman kai surace da shi tururin ya buge ka ko kuma ka ainihin wato dafa habba kai tururi da ita wannan shike maganin kowane kalan tari insha Allah na'am na'am sai mai tambaya ta gaba take cewa malam taji wani malami yana bayani akan cewa idan mace tana cikin bacin rai da damuwa ko kuma tana kuka bai kamata ta ba yaron ta nono yana sha ba ita tana tobar da hawaye ko kuma tana cikin damuwa wannan yana haifar ma yaro da yawan hushi ko mugun hali me gaskiya haka ai ko ni na hudu wannan ba dade ba ina jin kila bata wato matsalar da ake samu wasu daga cikin ku suka zauna hira suke ta yi kawai wasu sun zo ne sun biyo da bibin jama'a ana karatu abinda ake yi daban abinda ya dame su daban wasu ma inda suke zama ba su majin karatu kawai su dai sun taho to ke ga zuwanki ai kusan bai da amfani ya kamata abinda ya kawo ki ke zo ki ji me an ka faɗa an tashi an gama karatu in ke hita waje aka ce me an ka faɗa ki ce kaza an ka ce kaza an ka ce hankalinki na wurin kenan amma wasu su a wurin amma hankalin su baya wurin Allah ya kiyaye wannan gaskiya ne in mace na kuka ko tana cikin bakin ciki ko bacin rai ba a so ana ba yaro nono gaskiya yana haifar da matsaloli da yawa Allah ya kiyaye na'am sai mai tambaya ta kusa da ta karshe take cewa malam assalamu alaikum menene maganin samiya mai hitowa ga jiki samiya in na fahimce ku wata wasu kuraje ne dake fitowa a cikin lokaci daya kuma su iya komawa cikin lokaci daya sa'annan suna haifar da kaikayi a jiki da susa mutum ya ta susa wani lokaci sai a hada manja da haudi ko sai a shafa wani lokaci a sha manja to wannan gaskiya samiya abinda muka yi bincike wani nau'i ne na sanyi shine yake kama mutum daga cikin ainihin blada daga cikin blada yake da wannan abun ya dan motsa ko ya dan amayo wasu abubuwa sai ya haifar da shi a cikin jiki wasu suka ce a cikin jini yake to duk ciwon da ke cikin jini in dai aka samu habbatul rashad da habbatul sauda aka hada su wuri guda ana sha cikin nono mai kyau ba madara ba nono da izinin Allah mutum zai samu saukin shi a hankali za ka tana ragewa sai dai kullun kar a manta ba a shan magani rana guda daya a ce kuma an warke rana guda dole sai an bi a hankali samiya duk ciwon da a cikin jini yana ana dadewa ana wahala da shi sai an dan jima ana shan magani kafin ya warke Allah ya tsare mu gaba daya ba mu lafiya sai mai tambaya ta karshe take cewa assalamu alaikum malam malam ni ce lokacin da muna farkon zama da mai gidana ma'ana lokacin ina amarya na kasance muna jin dadin juna sosai a wurin kwanciya amma a yanzu gaskiya da ni da shi duka ba mu samun gamsuwa malam me ke kawo haka abu na farko ku bincike abincin da kuke ci ko dai kuna mu'amala da ruwan sanyi oba ko kuna mu'amala da kayan sha da drinks din nan kayan shaye-shayen nan irin su Fanta Coca-Cola 7-Up da sauransu ko kuma kuna mu'amala da kayan zaki sosai to wannan gaskiya yana haifar da daukewar sha'awa tsakanin ke da shi duka ko akwai sha'awa ma in aka hadu ba a jin dadin juna to waɗannan gaskiya shine ya kamata abinda ya kamata a fara kulawa da shi ta kwam sannan cikin irin wannan matsala akan samu sanyi ne ya kama shi ko ya kama ki shi ma ana samun irin wannan kuma idan namiji da mace suna tare mafi yawanci ciwon da ya zama na saduwa ne to nan take kowa ma zai dauka in ma yana da sauran mata da yawa kowa na iya kamuwa sauraka irin wannan dole ne sai an duba menene ya kawo matsalar don ba za a yanke hukunci kai tsaye kawai ba amma dai in dai amna mu'amala da ruwan sanyi ko kayan shaye-shayen nan da indomie da kwai wanda ake samu man gyada to gaskiya dan janye mai tukuna a dan hattara da shi kuma in an ka dan daina ci ne sai a dan matsa da cin kankana da shan lemu yana dan dawo da wasu abubuwa da suka lalace Allah ya mana jagora shikenan ko na'am shikenan karshen tambayoyin kenan sai dai malam akwai waɗanda suke tambaya akan cewa ko ka zo da magani bana to shine nake so in dan kara musu bayani akan cewa malam ya zo da magunguna
kuma kun ga a madadin ku je ku dinga sayan wanda bai da kyau to gara ku zo wurin shi mallam insha Allah ina sa ran yana da su ingantatu sai ku mai bayanin matsalolin ku ya ba ku magani wanda ya dace da fata Allah ya samu dace اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين الاسلام وانصر عبادك المؤمنين اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى امالنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يكافك فينا ولا يرحمنا توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين